Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna burina kashi na 32. A ƙarshen kashi na 31 mun tsaya ne a inda Aminatu da iyayen Hajiya Rahina suka fita yawon ganin gari a cikin Sokoto inda suke ta zaga gari inda suka je hubbaren Shehu domin kai ziyara daga nan suka wuce ganin rijiyar Shehu. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Daga nan muka nufi gidan ajiye kayan tarihi wato Usman Junaid History. Sai asibitin ƙwararru na jihar Sokoto kafin mu ƙarasa da su babban asibitin gwamnatin tarayya Udit kenan. A nan na ce gaskiya tun da yamma ta mana likis mu bari sai washe gari mu zagaye sauran muhimman wuraren da suka kamata su gani kafin su koma. Kaduna birnin gwamna. Ranar Lahadi tun karfe 8 na safe muka yi sallama da hajiyata da niyyar shiga gari domin ci gaba da ziyarar. Kamar yadda na yi alkawarin kai bakin muhimmin wurare cikin birnin Shehu, muna fitowa daga Arkila babban jami'ar gwamnatin tarayya muka nufa wato Usman Danfodiyo University da aka kafa ta a ƙauyen Gundaye. Daga nan na nuna musu ɗaya daga cikin ƙofofi 8 da ke cikin garin birnin Sokoto. Anti Sabo ta ce, Masha Allah, ashe kuma kuna da ƙofofin nan irin na garin Zazzau da birnin Kanon Dabo. Hafsat ta ce, ƙwarai kuwa, Anti, ni ma na yi mamaki, ina ganin kusan duk wani gari da ya amsa sunan Hausa 7 yana da irin ƙofofin nan. Yanzu dai bari mu gewaya da ku ga irin namu na Sokoto da sunayensu. Mun tafi ƙofar Marke, ƙofar Rimi, ƙofar Aliyu Joɗi, ƙofar Atiku, ƙofar Kware, ƙofar Kaɗe da ƙofar Taramniya. A nan muka tsaya a Madunka Leather Work domin su ga yadda ake sarrafa fata ta hanyar yin tuntuni, takalma, kilisai, jakunkuna da sauran abubuwan sha'awa da mutanen Sokoto suka yi suna wajen yi na fata. Nan take Hajiya ta yi musu cinikin takalma da ƙananan jakunkuna. Su Anti Sabuwa kuma suka sayi tuntun amma wanda ake rubuta suna suke so, don haka muka bar musu wannan kwangilar aka biya su kuɗinsu da zummar da sun ƙare aiki za su aika musu da su can Kaduna. Tunda suna yin haka ba cikin Najeriya ba har ƙasashen ƙetare. An san da zaman maɗinkan Leather Work. Mun kai su babbar kasuwar Sokoto wacce duk Afirka babu kasuwar da ta yi girmanta. Sun ga tsohuwar kasuwa da kasuwar Marina. Mun tafi sun ga gidan gwamnatin jiha da babban kotun jiha sannan muka wuce gidan ya Ubaida. Daga nan na ce wa direba mu nufi gidanmu su gano mahaifata. Mahaifinmu ya shigo har cikin ɗakin inna suka gaisa da bakin a mutunce. Ya yi musu godiya da addu'o'in fatan alkhairi. Daga nan muka nufi gidan Anti Aliya. Sa'an nan muka koma gida. Tafiya madubin ilimi, an ce zama waje ɗaya tsautsayi in ji kifi. Lalle mun ilmantu mun ƙaru sosai a wannan tafiyar, cewar su Hajiya Barmani. Kasancewar onkul na ƙasar Ingila ya sa muka fi sakewa cikin gidan. Muna ta hidimarmu da baƙinmu har suka yi kwanaki 7 cir sannan suka ɗaura haramar komawa gida Kaduna. Ana gobe za su tafi da yammaci ne. Inna da ya Ubaida suka zo yi musu sallama kuma sun kawo musu tsarabar bula cike da bokiti da maficin roba da ƙorai masu zanen wuta har da maburƙaƙi. Anti Aliya jakar man shanu da man gyaɗa ta kawo musu wai su yi tsaraba, a inda na sha mamakin mahaifina da inna ta miƙo ɗan katon ɗin sabulun wanki ta ce ya ce a baiwa Hajiya Barmani ta yi tsaraba. Daɗi ya kama ni, alal haƙiƙa wannan abu ya sa na ƙara tabbatarwa kaina mahaifinmu ya san abin da yake yi, ya san mai son nashi kuma masoyansa ne, ba waɗanda aka yi domin su ba. Ko ni da aka yi domina na ji daɗi marar misaltuwa. Satinsu 2 da komawa mutanen Malaysia suka dawo tare da babansu da ya biya ta can daga ƙasar Ingila. Wannan karan Allah ya ƙaddari yaran Hajiya da ƙara karatun digirinsu na farko. Ta kasance cikin matuƙar farin ciki da yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarta zuwa lokacin. Ta ci gaba da addu'ar Ubangiji ya nuna mata aurensu. Kuma na ce, idan za ki yi addu'a ki rinƙa haɗawa da ni mana Hajiyata. Ni ma ina fatan Allah ya sa ki ga na ƙara karatuna lafiya, na zama ma'aikaciyar jinya ta ƙwarai abin alfahari gare ku.
sai ta yi min murmushi. Aminatu kenan ta faɗi ta ja baki ta yi shiru. Yayin da aka sanya wa Humaira rana sauran watanni 2 kacal a yi bikinta. Lokacin karatun ya mana ɗaurin kazar kuku ni da Na'ila kusan yanzu muna ɗaukar kwanaki ba mu gaisa ko ta waya ba balle samun lokacin hawa wani WhatsApp da sauran dandalin sada zumunci. Gaskiya daman ni waɗannan ba kayana ba ne. Muddin na buɗe wayata na shiga intanet to tabbacin haƙiƙa binciken abin da ya shafi karatuna zan yi. Wani lokacin har abin da ba a riga an koyar da mu ba ina bincike a kansu muddin ya shafi harkar kiwon lafiya. Ta hakan yasa nake samun sauƙi sosai nake kuma fahimtar karatuna. Inna bata ji daɗi ba, ciwon baya ya matsa mata ya Aminat. Abin da Na'ila ta faɗa min kenan tana ɗaukar wayata. Na ce subhanallahi, tun yaushe ne ba ku sanar da ni ba? Na'ila ta ce ita ta hana wai kar a dame ki. Ni ma da nake tare da ita sai da na kwana 2 na lura yadda take zama da kwanciya da ƙyar. Hankalina ya tashi na ce ina fitowa daga makaranta zan taho gida. Sai kin zo ni ma ina gama lecture safe zan koma gida. Sai mun haɗu. Ya Ubaida ma ta ce min tana tafe. Na shiga gidanmu na tarar da 'yan uwana sun tasa ta a gaba suna ta mata sannu. Na durƙushe a gabanta idanuna cike da hawaye ganin yadda ta ɗan faɗa alamun ciwo na cinta. Ƙarfin hali kawai take yi. Ya jikin naki Inna? Na tambaye ta. Murya a raunane. Tana kwance ta amsa. Oni Allah ya agaje ni da Na'ila. Ita ce duk ta kira ku tana shelar ban da lafiya ko? Baya ne kawai ya riƙe amma na fara jin dama-dama. Da malam ya samo min wani magani na shafa. Ko yanzu kuma ya tafi wajen babanku Haladu don ya shaida mushi akwai inda za su amso min wani magani. Na taɓa baki. Inna na raba ki da biyo baba Haladu. Wane irin magani zai amso miki? Ni ma tun da na shigo gidan nan nake mata kashedin haka, in ji ya Ubaida. Inna ta ce kitson zaki fa ya ce ana samowa a rinƙa murzawa a bayan inda ya riƙe kwana 2 ana jin sauƙi. Na'ila ta girgiza kai ta miƙe ta kwaso wasu magunguna da aka kwaɓa su cikin kwalba sai warin man shanu suke. Ta nuna mana kun ga irin maganin da take zance. Ba mun ƙi maganin gargajiya ba ne Inna don ana dace sosai amma kamata ya yi mu je asibiti a binciko me ya haddasa miki ciwon tukunna. Ya Ubaida ta ce Allah ya sa ga Aminatu me zai janyo mata ciwon baya da ya wuce zaman kitso. Gaskiya kenan Na'ila ta gaskata. Na zauna shiru ina tunanin dole kam Inna ta yi ciwon baya. Dalili da mun yi wayo mun ganta tana sana'ar ce. Baya ga hidimomin gidanta kafin mu taso mu kai munzalin taimaka mata ta wahala. Gaskiya ya Ubaida ya dace mu yi wani abu kan larurar nan. Dole ta daina kitso haka nan. Na faɗi kai tsaye. Na'ila ta ce tabbas ya dace ta samu hutu. Duk da kuke zartas da hukuncin ba ku yi tunanin idan ta daina kitso wa zai rinka ɗaukar takalihun gidanku ba? Na'ila ta ce wanda Allah ya ɗora wa ya yi Inna. Inna ta harari Na'ila rigima kuke son ta taso tsakaninmu da babanku kenan. Wace sana'a yake yi me yake sayarwa da za ku ce in daina da sana'ar da muke samun rufin asiri. Inna ta fara hasala muka kalli juna ni da 'yan uwana abin kamar mun haɗa baki muka ce dole baba ya daina zaman bin inuwa da hira ƙofar gidan mutane ya zo ya fara wata sana'ar tun kafin ki gaza. Wace sana'a zai yi yanzu da ya saba zaman kashe wando? Idan kuma har akwai ta ina jarin? Kwantar da hankalinki Inna, kar ki ji komai, buƙata dai yanzu ya amince zai nemi sana'ar. Mun kuma za mu haɗa mishi jarin komi ƙanƙantarsa ya fara. A sa a baka ya fi a rataya. 'Yar uwa tamkar kin shiga cikin zuciyata wallahi, saboda muna iya haɗa kuɗin adashen da muka shiga mu bashi. Kwasar mu ya fara idan Allah ya mishi albarka sai kiga ya miƙe amma zaman da yake yi haka ya ishe mu. Mun yanke shawarar kai Inna asibiti washe gari don ganin likita sannan da zarar mun kwashi adashi za mu ba mahaifinmu kuɗin 50,000 ne ya gwada yin wata sana'ar mu ga abin da Allah zai yi. Inna ta ji daɗi ta yaba zurfin tunaninmu sosai ta ce bari ya dawo in ji me zai ce. Baba ya dawo ɗauke da wani garin magani ya miƙo wa Inna ya ce ta fara amfani da shi kafin a samo kitson. Bayan mun idar da sallar magariba na haɗa hajjiyata da Inna a waya ta yi mata sannu tare da ba ta shawarwari lallai ta je asibiti.
Mun haɗu gaba ɗayanmu muka shaida wa mahaifinmu shawararmu kan za mu ba shi jari ya fara wata 'yar sana'a saboda mahaifiyarmu na buƙatar hutu gaskiya. Kowaccenmu ta zauna zugum muna jiran abin da zai ce, ko dai ya yaba ni ya yi na'am ko ya zazzage mu duk abin da zai iya ne. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana nazari kafin ya ja numfashi ya ce, mamaki na da gagge ne da jin hukuncin da kuka zartas. Muka kalli juna cike da fargaban cin mutuncin da zai yi mana. Idan zai tsaya kanmu bai haɗa da inna ba ma da sauƙi. Ya ci gaba, saboda kasancewar ku ɗiyan albarka da kuka samu kyakkyawar tarbiyya wajen mahaifiyarku, saɓanin ni da na yi muku riƙon sakainar kashi. Gaba ɗaya muka sauke numfashin jin daɗin kalamansa har da gyara zama muka ci gaba da sauraronsa. Na san na yi wauta ba ƙarama ba, ina nufin yadda na sakar wa mace ragamar gidana kacokam, ita kuma bata gaza ba, ta nuna min jaruma ce ita, duk da ta san ni Allah ya ɗora wa alhakin nemowa in kawo, sai aka samu akasi. Baba don Allah ka bar tone-tone, mu muna farin ciki da murnar gane kuskurenka da kai, wanda hanya ɗaya za ka bi ka gyara ita ce ka fara sana'ar da kaga ta dace da kai. Ya Ubaida ta katse shi, ya gyaɗa kai, to na yi na'am da shawararku, ko me kika gani Saratu? Inna ta saki murmushin jin daɗi. Ni ina da ta cewa ne, uba da 'ya'yan shi na zartas da hukunci? Ya yi dariya, to, ai dole ki sanya bakinki, ko al'amarin na ƙara albarka. Ku haɗu ku shawarta abin da kuka ga ya dace in rinƙa sayarwa nan ƙofar gidana, don ko ni gaskiya zaman banza ya ishe ni. Baba, ka dai yi nazari ka ga me ake yawan tambaya na buƙata a nan unguwar. In ya so ko ɗan shago ne sai mu buɗe maka nan gaba. Na faɗi tawa shawarar. Mun rabu da su cikin farin ciki suna sanya mana albarka. Washe gari na kai inna asibiti daga likita, inda bata ɓata lokaci ba aka rubuta mata bincike-binciken ta hanyar hotuna da gwajin jini. Bayan sati ɗaya aka gano tana ɗauke da cutar tuberculosis of the bone, ƙwayoyin cutar tarin TB amma na cikin ƙashin baya. Ƙwayar cutar TB. Na tambayi babban likitan da yake duba Ummi a matsayinsa na babban likitan ƙwaƙwalwa da cututtukan da suka shafi ƙashin baya, neurologist. Ya lura da yadda na ruɗe, ya yi ɗan murmushi ya kalli innanmu ya ce, Inna, kina tari ne? Ta girgiza kai, ko alama, ni ko mura nike, ba na tari. Alhamdulillah, duk ba mu ga komai a sakamakon hoton ƙirjinki da aka yi ba. Ina son in ƙara tabbatarwa ne, yanzu ya kike jin ciwon? Likita, ko yanzu tsarata a riƙe yake kamar an sa min ƙugiya an ɗaure gam, zama da tashi da ƙyar ko kwanciya sai da dabara. Inna ta koro mishi bayani. Ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. Ƙafafuwanki na munjirya? Ma'ana suna sanyi, ki ji kamar ba sa iya ɗaukar nauyinki? Ƙwarai, kwanakin nan na fara jin haka nan. Kina jin wani zafi a kataranki? Irin ki ji kamar an soka miki allura daga nan zuwa diddige ko babbar yatsan ƙafarki? Ya sake tambaya. Amma shi wannan ba sosai nake jin shi ba. Ya ce, jijiya ce kan ɗan riƙe miki kaɗan dalilin ciwon bayan nan. Inna, gaba ɗaya sakamakon binciken da muka yi miki a nan asibitinmu har asibitin ƙwararru duk sun nuna akwai ƙwayoyin cutar tuberculosis a jikinki wanda ya zauna cikin ƙashin bayanki. Na saki ajiyar zuciya. Ya kalle ni ya ce, kin cika damuwa da yawa, sai ka ce ba ma'aikaciyar jinya ba. Dakta, damuwa dole ce wallahi. Ina ta tunanin yadda aka yi ta kwaso cutar ne. Amma dai kin san ita cuta ce da ke cikin iska. Da zarar mai cutar TB ya yi ko ta yi kaki ta tofar, iska kan kwashe ta, ya yi ba daɗi da ita. Yawancin mutane a nan suke samu in sun shaƙa ƙwayoyin cutar. Sa'an nan idan mai cutar tarin TB ya yi tari kusa da mutum mai lafiya, yana iya kwasar ƙwayoyin cutar ta wannan hanyar ko ta hanyar amfani da cokali ko kofi da farantin abinci. Yawancin cutar tana zama a huhu, ita kuma ke haddasa tari. Cutar TB na zama a hanji, idanu, ƙwaƙwalwa, kai da ƙashi. Na ƙashin nan ta yiwu gwiwa ce ko ta yi zamanta a ƙashin bayan mutum, ko a ƙunguru ya samu matsala, ko tsakiyar baya, ko ma can sama wajen dokin wuya. Amma ba lallai a ce cutar TB ce ta haddasa ciwon baya ba fa.
wasu yawan shekaru ga tsofaffi ko waɗanda suka yi haɗari ƙashin kan samu matsala, tana yiwuwa ko ɗaukar abu mai nauyin gaske kan haddasa ainihin ƙashin bayan su ɗan goggoce su rinƙa gugar juna, hakan zai sa mutum ya rinƙa jin ciwo. Idan tsufa ne kuma ƙashi na motsewa ya sirance har ya zama ruwan da ke cikin ƙashin ya ƙafe sai wurin ya bushe, to rashin danshin da ƙashin ke samu na sanyawa a rinƙa fama da ciwon baya ko gwiwa. Amma irin matsalar inna ita ƙwayar cutar TB takan riƙa murmushe ƙashin ne kamar a ce tana gurgura, sai ya rinƙa cinyewa a hankali yana ɗan goggocewa, danshin na kafewa, shi ne sai mutum ya rinƙa jin ciwon sosai. Inna ta ce amma har yara yanzu suna ciwon baya likita, da kuwa sai tsofaffi. Shi kuma me ke haddasa na yara tunda ƙasusuwansu da ƙwari ba su yi rauni irin namu ba. Haka ne, in ji likita, sosai ana kawo yara masu ƙarancin shekaru da ciwon baya, wanda gaba ɗaya manyan da yaran muke kira da spinal spondylosis. Amma su ma yawanci akwai masu irin matsalar ki wato ƙwayar cutar TB, sesila ko kuma faɗuwa ko haɗari da makamantansu. Na yi ajiyar zuciya da jin dogon bayanin likita kafin na nemi sanin ta ina ya kamata innarmu ta samu lafiya. Ya ce bincikenmu ya nuna nata ƙashin baya ne ya kamu zuwa mahaɗa da muke kira sacrum ko taibun. Da Hausa ana cewa bindi ko can ƙarshen ƙashin baya. Shi ne idan ya tsanani ba a yi yana iya haddasa paralyze saboda yana sa jijiya ta yi rauni, ƙafafu su yi sanyi har su mutu, ku ga wasu tafiya ta gagara sai a wulce ko ka gansu sun samu paralyze, amma ba hawan jini ko makamancin haka ne sila ba. Wasu idan ya yi tsanani ba a nemi magani da wuri ba yana jawo mutum ya rinƙa sakin fitsari ba control saboda jijiyoyin da ke haɗe da ƙashin baya da mafitsara sun samu matsala, sun yi sanyi sosai. Waɗanda ya kama su a wuya, cervical neck, kuma hannayensu ke samun matsala, su ma kamar na ƙafafu. Wasu za ki ga sun samu problem ɗin both low back wato ƙasan baya da cervical ɗin lokaci guda. Inna ta jinjina, lallai zuwa asibiti ya fi a zauna a gida a rinƙa shafe-shafen magunguna. Likita ya ce ƙwarai inna, ai ita maman Ummi ta haɗu da masu matsalolin ciwon baya lokacin da suka kwanta a nan, kuma ta ji yadda wasu suka yi sakaci har matsalar ƙarama ta gawurta, har suka je aka yi ɓarna maimakon a samu waraka. Akwai wacce garin a gyara mata baya aka samu akasin ƙashin ya ɓalle, laka ya samu matsala, nan take ta samu mutuwar rabin jikinta, tun daga ƙunguru har zuwa ƙafafu suka daina aiki. Alhalin baiwar Allahn nan da ƙafafunta ta kai kanta gidan mai maganin, sai ga shi da ɓarna ta samu an kwaso ta an kawo mana ita, wanda kuma babu abin da za mu iya yi ta dawo kamar da. Da zarar laka ta taɓu sai dai a yi haƙuri. A tsorace inna ta ce abin tausayi, Allah ya fisshe mu tsaka mai wuya. To ni yanzu yaya batuna? Alhamdulillahi, an yi sa'a kun zo asibiti cikin lokaci tun kafin cutar ta yi ƙarfi sosai a jikinki. Don haka magani za a rubuta miki irin na masu cutar tarin TB. Za ki sha na watanni 6 duk rana ta Allah, babu ɗauke ƙafa. Inna, idan ba haka ba duk ranar da kika kuskure ba ki sha ko ƙwayar magani guda ba, an samu matsala, domin duk waɗanda kika sha sun rushe sai kin dawo kin fara shan su daga farko. Kin ga kuwa ba lallai a yi dace su yi aikin da ake so sosai ba, don sun riga sun fara bin jini. Jikin ya fara sabawa, amma idan kika daure, insha Allahu muna sa ran cikin watanni 6 da za ki sha maganin. Idan mun ƙara bincikenki mu samu cutar ta rabu da ke, kuma ciwon bayan ki ya rage sosai. Su kaɗai za idan ya matsa mata sosai sai mu tura ta ta fara gashi. Gashi kuma likita, gaskiya ba na so. Ina jin yadda mutane ke kuka da gashin nan, sun ce akwai zafi. Inna ta ƙaurara. Ya yi murmushi, idan ciwo ya shiga haƙuri ake yi inna, don shi ke shiga farat ɗaya. Lafiya kuwa kiwonsa ake yi kamar ragon layya, a hankali take samuwa. Idan za ki bi ƙa'idojinmu da shawarwari, insha Allah za ki samu lafiya. Wasu masu irin larurarki watanni 9 suke ɗauka suna shan maganin.
da muke kira anticatus, wato fiye da haka, saboda shi TB na cikin ƙashin baya yana daɗewa bai warke ba, amma idan aka yi haƙuri aka sha maganin kan ƙa'ida ana warkewa gaba ɗaya. Na ce menene alaƙar shan madara da cin ƙwai da akan ce masu shan maganin. Likita ya amsa ana ba da shawarar waɗanda ke shan maganin TB su sha gwangwanin madara ɗaya da cin dafaffen ƙwai ɗaya a rana ne, saboda ƙwayoyin maganin sukan tsotse jinin mutum, kuma gaskiya suna wahalarwa sosai har idan patient bai daure ba bai iya ci gaba da shan su. Wasu da sun fara sha sai su watsar, a nan matsala ke shiga, ciwon ya tsananta fiye da farko. Idan kuma an daure an sha, waraka za ta samu insha Allahu. Za mu ajiye zancen gashi yanzu tunda naki bai tsananta ba, amma zai yi kyau ki rage zama waje ɗaya ki daɗe, ɗaukar abu mai nauyi da kwanciya bisa katifa mai taushi, duk waɗannan sukan ƙara tsananin ciwon baya. Insha Allahu zan kiyaye likita, sannu da ƙoƙari. Na gode da bayani, Allah ya yi albarka. Ya amsa amin inna, na gode da addu'a. Zan rubuta miki maganin da za ki sha waɗanda za su rage miki raɗaɗin ciwon bayan ko riƙewa da yake yi, da waɗanda za ki a samu jijiyoyin da suka riƙe su ma su saki. Sai kuma ki taimaka ko cikin gida ne ki rinƙa ɗan yin atisaye, ma'ana ki yawaita tafiya kamar mintuna 30 kullum. Idan kin daure za a dace insha Allah. Ga nurse nan a tare da ke, sai ta sa ido da taimaka mana ko? Ya karike yana kallo na. Na ce haba dakta, da sauran rana a kaba, yanzu muka sa hannu a nosin ba mu san komi ba tukunna. Ya yi murmushi. A yadda na san ki da curiosity ɗin nan, komi sai kin yi tambaya, ba za ki samu matsala ba. So, ina miki fatan alkhairi. Inna, Allah ya baki lafiya. Muka amsa amin, mun gode sosai. Allah ya ƙara taimako da jagoranci. Shi kenan yanzu? Ya ce zan rubuta mata medication da appointment ranar da za ta dawo. Zan ganta nan da sati 2 in Allah ya yarda. Mun dawo gida muka taras da baba yana jiran mu a ƙagare. Tun a waje ya fara tambayar mu me likita ya ce. Na ce da sauƙi baba, insha Allah babu matsala, mu shiga ciki in yi maka bayani. Yadda na ga ya nuna damuwarsa ƙarara ya sa na zauna na zayyane mishi yadda muka yi da likita tas. Ina kaiwa ƙarshe ya jinjina, lallai an yi dabara da aka tafi asibitin da wuri. Da na bi na Haladu da abu ya girmama kafin a gano matsalar a lokacin, kuma sai an wahala a magance ta. Baba, ka fita batun shiriritar Baba Haladu don shi da gane muhimmancin kusantar jami'an kiwon lafiya. Ai ni har na gaji, kamar na warke bayan jin tsawon lokacin da likitan nan ya ɗauka yana mun bayanin malam. Babu ƙosawa, babu wulaƙanci. Ina ganin idan za mu komawa, ya dace mu tafi tare da kai ka ji komi da kunnenka. Kai ya Saratu, menene na garaje? Hakan na tsara a zuciyata, lallai ƙafarki ƙafata idan za ki koma asibitin nan. Na'ila ta yi dariya, saboda damuwa fa ko abincin da na ƙare tun ɗazu baba ya gaza ci. Ya ce sai inna ta dawo ya ji yadda aka ƙare da likita. Wannan 'yar taki Saratu sai Fatiha. Wai Na'ila kamar tobashinki. Inna ta yi dariya cike da jin daɗi. Kai kuwa malam, idan ba su yi wasa da mu ba, da wa za su yi su ji sanyi bayan duk kakanninsu sun ƙare. Baba, ƙyale Na'ila kaji, don ka damu da halin da matarka ke ciki aibu ne? Yanzu dai tun da ka ji babu matsala, ka ci abincinka hankali kwance. Madalla ɗiyan ƙwarai, Allah ya muku albarka, ya ba ku ilimi mai amfani, ya ƙara muku. Amin baba, mun gode da kyakkyawar addu'arka. Allah ya bar mana ku. Kai ya Aminatu, yadda aka ɗauke iyayena, kuma ba za a bar muku ni ba. Na koma gida na yi wa Hajiya ta bayanin komai, a inda ba ta ɓata lokaci ba. Ta ba da kuɗi aka sayo wa Inna katon ɗin madara Peak da gwangwani da kiret ɗin ƙwai 4. Ta ce in sun ƙare a shaida mata. Baba ya sayo mata maganin shafawa da na sha da aka rubuta mata yayin da muka amso mata anti-coach kyauta da gwamnati ta ba da umarnin a ba masu fama da cutar TB. Bayan nan Hajiya ta ƙaro mana 50,000 ta ce mu ƙara wa mahaifinmu na jari. Bayan ta yi min faɗan ban gaya mata shirinmu ba. Har gida ya je ya mata godiya, sannan ya fara gyaran inda za a yi mishi ɗan ƙaramin shago gefen zauren gidanmu.
Baba Haladu tsoho ran ƙarfe na Gwaggo Dudu da Gwaggo Habi, uba ga Haruna sai dubu sun taru aminin Baba Sani, karo da goma kalacin safe. Yau ma yana tsaye a ƙofar gidansa, Rabi'a ta fito daga cikin gida sanye da zumbulelen hijabi har ƙasa, ga jakar zuwa makaranta tana riƙe da shi. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai, ta gintsa dariyarta kafin ta matsa kusa. An tashi lafiya baba? Ya ƙyale bai amsa ba, ta gyaɗa kai ko a jikinta. Ta wuce ya bi ta da harara cikin ranshi ya ce, har irin shigan 'yan izala aka fara cikin gidan shi. Abin kamar haɗin baki, sai ga Jummai ita ma ta fito, goye da ɗanta da ya kira Dujal kafin a yi mishi aikin bakinsa. Daidai nan mai Napep ya iso zai wuce. Kai mai adaidaita ta buɗe baki tana kira da gayyace ta ce, asibitin masu ciwon gauɗe za ka kai ni. Asibitin noma nake nufi da ke Rinjin Sambo. Ta shige ciki ya ja suka tafi a kan idon wan mijinta, wanda ya juya kai ya yi tsaki. Shi yanzu sam ya daina wani mamakin ganin sabon salon da kowa ya bullo da shi, sai dai yana jin mugun zafin yadda 'yan uwansa da babban ɗansa suke son mayar da shi soko. Yana ji yana gani da ranshi a ce ana aikata ɗanyen aiki irin zuwa makaranta da yawon zuwa asibiti cikin gidan shi. Ya kasa taɓuka komai. Baba ina kwana? Muryar Ila ya ji yana gaishe shi, yayin da ya zurfafa tunani ya juyo yana kallonsa. Kai ne kake tafe da safe? In ce ko lafiya? Lafiya ƙalau baba, zuwa na yi in shaida wa abokina mai ɗakina ta sauka jiya da daddare. To madalla barkanmu, me aka samu? Baba ya tambaya cikin murna. Ila ya amsa, aboki ka samu baba? Madalla Allah ya bari. Yi mai sallama, yana nan cikin gida don ka san yanzu ya koma matar, ita kuma ita ce mijin. Ila ya ce, haba, ana haka baba? Ana haka mana Ila, yayin da namiji ya zama sakarai ya yi sake matar shi tafi ƙarfin shi, ai ba miji ba ne ba. Yanzun nan yarinyar nan ta fita zuwa makarantar da ta shiga. Ya goyi baya duk da ya san raina baya so ko kusa. To da safe sai ta bar mai gyaran ɗakinta ya share kafin ya fita kasuwa, ita kuma ta yi tafiyarta. Idan ba sokwanci ba menene? Ila ya gyara tsayuwarsa. Wato baba sai dai ka yi haƙuri, ka kau da kai saboda zamani ne ya taho mana da samun ci gaban rayuwa. Ko shi Haruna ƙin amincewa ya yi, da tuni ya shiga makarantar ko shi ya ƙaru da ilimin. Kana faɗa min ni jahili ne kenan? Wane ni baba? Ila ya faɗi yana ɗan soshe-soshe. Kai na wajena, yaushe ka zo? Haruna ne ya fito ya ga Ila yana tambayarsa. Ya saki sansanyar ajiyar zuciya, ya yi saurin matsawa kusa da abokin nasa don ya ceci gayu daga faɗan da mahaifinsa ya tasa shi yana yi. Zuwa na yi in faɗa maka mun samu ƙaruwa, na tsaya hira da baba kuma. Ya kai masa bugu. Kai don Allah, me aka samu? Ɗa ta haifa jiya da daddare, yanzu haka ba a sallamo su ba, an ce sai ta huta nan da ƙarfe 10 zuwa 11. Nan take Haruna ya sha toka. Kana nufin asibiti ka kai ta haihu? Duk unguwar zoman da muke da shi ba su isa ba sai ka tafi asibiti salon ka kashe kuɗi? Haruna ho, menene illa hakan? Matata ta samu matsalar hawan jini bayan ta samu cikin nan. Wajen awo da take zuwa aka gano haka, suka ba ta shawarar cewa lallai kar ta kuskura ta haihu a gida, da zarar naƙuda ta kama ta nufi asibiti ta haihu a gaban malaman jinya da likita, saboda gudun kar ciwon gana tsinkau ya same ta. Baba Haladu na jin haka ya tsuki ya shige cikin gida yana sababi saboda shiga uku. To in ba ɗaukar duman magaji da nishi ba, ina ruwan shi da matar Ila don an ce ta haihu a asibiti? Ila ya ce, na fita haƙƙin abokantaka, ni za ni in gano sa a asibiti. Haruna ya cije, mu je in gano jaririn sai in wuce kasuwa daga can. Ila ya ji daɗi amma sai ya ce, yaushe ka samu canjin ra'ayi da kanka za ka kai ƙafafunka asibiti? Haruna ya saki dariya. Ka ji Ila da batun haushi. To so kake kullum in yi ta zama cikin duhun kai ina biyo baba, bayan har ƙannen shi sun gane yanzu asibiti suke tafiya neman magani, balle ni da na ga dahir kan ummi? Ila ya jinjina. Allahu akbar kabira, ashe dai Haruna an fara fasowa gari. Duk cikin canjin ne ka bar matarka ta koma makaranta har baba na yi min ƙorafi? Ƙyala baban nan ka ji Ila, ai na fara gane ashe batutuwan da Abina ke gaya min wancan lokacin duk cikin so ne. Ila ya tuntsire da dariya.
Ina ruwan shakuletin ɓangaro? Wai ungulu ta ga mushen mota. Ihu bayan hari ne kake yi Haruna, Amina ta riga ta yi maka fintinkau sai haƙuri. In ji uwarwa Haruna ya faɗi a hasale cikin fushi.